Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka. To ga bidiyo yadda ake amfani da wannan fefe ɗin domin a yi withdraw ɗin shi da kuma yadda ake test ɗin shi. Duk a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda ake register da yadda ake aiki a kansa insha Allah. Muna roƙonka idan wannan ne farkon zuwanka a wannan channel da ka daure ka danna mana alamar subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka yi liking, ka yi sharing ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwa su amfana. To zan ajiye muku link ɗin wannan website akan description ɗin wannan bidiyo kenan. A inda kake kallon shi, idan a YouTube ne zaka duba a description, kana taɓa link ɗin da ke description wannan bidiyo, wannan fuskar ita ce zai fara baka. A nan wajen zaka saka username, phone number, zaka saka email address da password domin ka yi creating account ɗinka. Yanzu bara mu saka mu gani. Kana gama sawa zaka danna inda aka ce creating my account ɗin nan. Kana kammala lista zaka gan shi a balance ɗinka, sai ka danna saving idan zaka so kai saving. To kana kammala zaka zo a nan wajen me zaka ga, zaka zo ga inda aka sa claiming, zaka iya winning ɗin daga 500 zuwa 1000, sai mu danna claiming now. So bara mu gani, kun ga mun samu 500, mun yi winning ɗin 500. To a kullum zaka zo kai duk bayan awanni 16 zaka zo kai claiming a nan wajen. So sai menene zaka yi a cikin wannan update ɗin, zaka zo a nan ɓangaren aka ce maka test, sai kai click aka to ga test a nan wajen da yawa. To abin za mu yi shine za mu yi guda ɗaya domin nuna muku yadda ake. Zaka danna a nan wajen da aka ce open test ɗin nan domin ka je cikin group ne na WhatsApp, zaka je kai join, sai ka ɗauko screenshot ɗin hoton da kai join, sai ka zo ka kamar nan sai kai join kamar haka. Zaka iya shiga daga ciki sai ka ɗauki hoton screenshot ɗin da kai join. Yau sai ka koma baya kenan, sai ka shiga ciki. Misali yanzu yana buɗewa sai ka zo a nan wajen da aka ce submit ɗin nan, sai ka je kai upload ɗin hoton da ka ɗauka kenan, sai ka saka shi a nan wajen. Sai ka danna submit earning ɗin nan. Yana gama processing zaka danna claiming a nan wajen. To kana yin uploading za ka ga test ɗin ya kammala kenan. Za mu dawo a nan baya. To kuma ga nan point ɗin mu har ya kai 2000 kenan. To da haka ake tara shi sosai. Idan ka tara shi, idan kana so ka withdraw, ga inda aka ce withdraw a nan, za ka iya click a kansa, sai ka zo ka danna add my fefe wallet ɗin nan, sai ka yi click a kai. To sai ka zo a nan wajen me za ka saka address ɗinka ne domin kai saving address da password ɗinka. To yanzu abin da za mu yi shine za mu je mu ɗauko address ɗinmu domin mu zo mu saka shi a nan wajen. Za mu shiga Bitget wallet, ya danganta da kowace wallet kake so kai amfani da ita kenan. Mu za mu yi amfani da Bitget wallet ne. A nan za mu je mu kwafo receipt ɗin da za mu yi amfani da shi. Za ka kwafo address ne na BIP20 kenan. Bara ya buɗe mana. Kana zuwa sai ka koma ɓangaren wallet, sai ka danna inda aka ce receipt, sai ka zo ka cin ɗin USDT kenan. To idan kai sacin za ka ɗauki wannan under BNB chain ɗin nan, a nan za ka yi clicking domin ka kwafi address gashi nan a nan wajen, sai ka kwafe shi ka koma baya, sai ka je ka shiga cikin website ɗin, sai ka zo ka saka ta a nan wajen. A daidai nan wajen za ka saka wannan wallet ɗin da muka kwafo ga ta nan, sai mu yi saving ɗinta, mu danna saving wallet don mu yi saving ɗinta. To yanzu mun riga mun yi saving ɗinta. To sai mu zo a nan ƙasa mu ƙirƙiri password kenan, mu sake maimaita. Za ka iya sa kala ɗaya da na farko, kuma za ka iya canjawa. So a nan ni na yi amfani da kala ɗaya ne, ga sunan nasa. Sai ka taɓa update password ɗin nan domin ya yi maka saving ta yadda za ka yi withdraw. To gashi nan mun riga mun kammala kenan. Yanzu me za mu yi a nan, sai mu dawo baya, mu dawo home, sai mu zo a nan wajen da aka ce withdrawal, sai mu taɓa a kai, sai mu zo mu yi ƙasa. Ƙaranci abin da ka cirewa 15,000 ne, haka kuma mafi yawan abin da ka cirewa 15,000 ne. To idan ya kai 15,000 sai ka zo a nan wajen, dama ka yi saving ɗin wallet ɗinka, sai ka zo ka saka kenan. Kawai sai ka danna submit withdrawal, zai sauka lafiya lau insha Allah. Kun ga nuna mana ba mu balance ɗin mu bai kai ba. To ana muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Muna roƙon ku da ku daure ku danna mana alamar subscribing a cikin wannan bidiyo, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi sharing, ku yi liking ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwa su amfana. Sai mu haɗu da ku a sabon bidiyo.